Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ce taku Silent, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne dai naku kamar yadda kuka sani, wato ɗan mama. Ga masu buƙatar shirye-shiryenmu kuma ga masu buƙatar harkar YouTube channel, ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba ta mu, ku kira mu kai tsaye ko kuma ku tura mana saƙo ta text message ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ga masu buƙatar harkar YouTube kenan, musamman ma sababbin mawaƙa da kuma waɗanda suke so za su fara harkar comedy duka da labarai da kuma yaɗa manufofi, musamman ma program da kuma wasu abubuwa musamman ma na shirye-shirye wanda kake ganin ya dace ka dinga ɗorawa akan YouTube domin kar ka manta da shi ko kuma domin kai ma ka samu garaɓasar da ake samu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo kan wannan babban jarumi ko mu ce babban mawaƙi, wato Nazeru, haɗe da shi da wannan babban mawaƙiya mai suna Fati Niger, bugu da ƙari da wannan babban mawaƙi wato Nura Inuwa. Akwai maganganu da suke ta yawo kan cewa tsakanin Nura Inuwa da Nazeru ba sa jituwa, ba sa ga maciji, wanda har wasu suke cewa Fati Niger ita ma ta higo cikin sahunsu, inda har ake rububi ko ake ta cewa tsakanin Fati Niger da Nura Inuwa ko ta kyakkyawa alaƙa. Dalilin haka ne ma yasa take so ta shiga rigimar tsakanin Nazeru da shi Nura Inuwa. Sai dai akwai kuma wata jita-jita ko wata majiya mai ƙarfi da take yawo kan cewa tsakanin Nura da shi Nazeru maroƙa ne, ko kuma a ce 'yan roƙo ko 'yan maula ko 'yan Allah ya baku mu samu. Ga sanan dai mutane da yawa suna ta faɗar hakan. Wasu kuma sukan ce ita kanta Fati Niger tana goyon bayan Nura Inuwa ne domin shi kansa yana yaga mata wani abu, domin a yanzu tauraruwa ta riga ta ji shaye da dai ta zo tana cin arziki tun daga ƙasar Niger har zuwa Najeriya, kuma har yanzu tana ci gaba da cin arziki. Malama Suhailat, me zaki iya cewa akan hakan? Ito gaskiya mawaƙa ba maroƙa ba ne ba, kamar yadda mutane suke faɗa. Amma kuma kamar yadda wasu suke cewa tsakanin Nura Inuwa da Nazeru sarkin waƙa, akwai waƙoƙin da suke wanda ake cewa suna roƙo ko maula ko Allah ya baku mu samu, musamman ma kamar yadda mutane suke faɗa. Shin wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Saboda har yanzu wasu suna cikin kokonto ko suna cikin tunani ko tararradi ko dai wani abu makamanci haka. Akwai waƙoƙin da Nura Inuwa ya yi wanda kowa ya san da cewa ba ɓangaren shi ba ne, amma kuma kama yanzu ya zo ya ari ɓangaren, yana yi wato ɓangaren waƙoƙin sarauta kenan. Wato Nura Inuwa a yanzu dai yana waƙoƙin sarauta waɗanda kowa ya san da cewa Nura Inuwa akan ɓangaren waƙoƙin soyayya aka san shi, yanzu kuma ya koma waƙoƙin sarauta, inda iya wasu sarakuna waƙoƙi, kuma inda a cikin yanayin kalaman bakinsa har yake cewa Allah ya baku mu samu, kuma yake maganganu kan cewa idan har sarkin ya ji waƙarsa ya kamata a ce shi ma ya ji shi ko ya gan shi ko dai wani abu makamanci haka. A cikin waƙoƙin tabbas Nura Inuwa ya faɗi kalamai masu yawa kuma masu ɗumbin yawa, wanda wasu da yawa sun kasa cewa komai, inda wasu ma masoyan Nura Inuwa suke cewa bai kamata ya faɗi wannan kalamai ba. Kaɗan kenan daga cikin wasu ɓangarurruka na waƙoƙin Nura Inuwa. Sannan kuma idan muka ƙara dawa shi kansa ɓangaren waƙoƙin Nazeru, shi ma za a iya cewa ya ƙara waiwaya ko ya ƙara juya bayansa ta ɓangaren maula, inda wasu da yawa suke cewa bai kamata a ce Nazeru ya dawo waƙoƙin siyasa ba, kamar ya koma harkar maula ne, musamman ma da mutane suke cewa ba ɓangaren shi bane. Kowa ya san da cewa Nazeru sarkin waƙa ya fi shahara ɓangaren waƙoƙin sarauta ne, sai kuma gashi a yanzu a wannan lokaci an juyo da shi ko an karkato da shi, ko kuma hankalinsa ya fi karkata a ɓangaren waƙoƙin siyasa. Sai dai wasu sun raba abun biyu, wasu sun ce ya karkata ne domin matsalar da suke yawan samu shi da Rara, wato Dauda Kahuta Rarara. Mutane musamman ma yanda suke cewa ba sa jituwa da shi da Rarara, saboda kowanne yana ɗaukar kansa mai kuɗi ne, shi kuma kowa yana ɗaukar kansa cewa yana da ɗaurin gindi ko wani abu makamancin haka. Sannan wasu kuma sukan ce a'a ba haka bane, ya danganta ne ko ce ya karkata ne ɓangaren Sunusi Lamido Sunusi, wato tsohon sarkin jihar Kano, inda aka yi mishi juyin mulki aka baiwa Amina Ado kenan. Wasu suka